Anisi Record. Sadiq Sharbi on the beat. Naje gidan manzo, naje garin manzo, naje gidan manzo, naje garin manzo, naje madinan dai wallahi ban sai in dawo. Ya rabu Allah ga na gaban gojen ka ɗakinka, na zo da tarorin zunubai ka suturta bawanka, na zo a wanke na a gafartan ina roƙa, na zo gurin da ake yi ko yaushe a yarda in dawo. naje gidan manzo, Naje garin manzo, naje kowanne aiki in zan yi shi ina salati ne, Allah ka kara salati kun manzan mu jiko ne, sasai ya da zara wato labin tawajib ne, ya rabu sa ashabu duka ko na wuce sai na dawo. naje gidan manzo, Naje garin manzo, naje ya mai da maula ya shiri bisa na barkanka, ka taimake ni hanyar kaunar da haban sauka, mun ɗauki san manzan Allah shine ɗariƙar ka, na gaida ɗan gaske jigon tafiya jiki ya bar yawo. naje gidan manzo, Naje garin manzo, naje in wa ku saurara ku ji me ya saka hannu waƙar nan, na je ziyara ne lamarin da ya motsa ruhin nan, da abubuwan da su faru da ni kamun ziyarar nan, na hau sirati na kuma haure kar ku ce mun in dawo. naje gidan manzo, Naje garin manzo, naje farkon abin da ya faru a ranar maulidin baba, ayyamu din na muke kwana na ukun mu dudduba, ranar muna waje aka kira mu zo wajen baba, aka ce mu hau mun bar in mun yabo mu sako mu dawo. naje gidan manzo, Naje garin manzo, naje yara ce Allah ya duba ruhinmu, domin a koyaushe zancen da muke a danginmu, yau gashi albarka ta sauka gidanmu burinmu, Allahu ƙara cika mana mu ta zuwa wata rankar mu dawo. naje gidan manzo, Naje garin manzo, naje da na ƙara baitocin na sauko da yawan taro, ni da dadi na musu ba Allah muke tsoro, mun fice waje don yunwa a cikin mu dai taro, a wajen akwai zakariya ya dauko abincin ya dawo. naje gidan manzo, Naje garin manzo, naje zakariya abokina na muko da garin alayyadi, ya ce mu zo mu ci shi ma ya hidima ga mauludi, mun fara ci sai aka kira ni waya cikin kauɗi, na ɗago amini na Hamza na auta ya ce in dawo. naje gidan manzo, Naje garin manzo, naje ya ce na zo da alamun za a kira ni ne yanzu, dan ya ga suna na ansa watakila batun tazu, kuma ya ga sunan ya sa'alu kilan akwai zazu, inda ya madina ce in mai addu'a da kyauta in kawo. naje gidan manzo, Naje garin manzo, naje ganin na rude tun kamun a kira ni wayo ni, na tashi yunwar ma da nake ji sai ta kyale ni, tafiya nake a cikin jama'a kowa ya kama ni, wurin su gaisawa ni ko ruhin jikin ya ta yawo. naje gidan manzo, Naje garin manzo, naje daga nan kawai sai na ji kira ɗan gaske ya kyauta, ɗan gaske mana kyautar hajji cikon bukata ta, Allah ya sassaka ɗan gaske ya kore ta, ya ni'imanta danginka hajiya Allah ya tsare ta da addawo. naje gidan manzo, Naje garin manzo, naje daga jin irin kyautar da aka yi mun sai na susuce, na kasa zaunawa na zuwa ta ta gaggauce, dan tun ina yaro burin da nake ziyara ce, Allahu ya yarda ya zan nutsini gyaɗa ce babawo. naje gidan manzo, Naje garin manzo, naje shi kuma babana mahaifina yana zaune, ga godiya ga Alhaji Adodu a zazzaune, ga Shamsu ga yaron autar duwan suna zaune, sun jinjina sosai murnar su a zahiri ce ta kawo. naje gidan manzo, Naje garin manzo, naje daga nan kawai muka sauko mu duka sai wajen baba, babanmu da ɗan gaske muka je mu wajen su ba gaba, mun nuna murnar
Ibrahim Littu wajen da yawa su kai zuga. Na gode Allah na ga masoya na a yau sun zarta au. Na je gidan manzo, Na je garin manzo na je. shi ko amini na yaran sabon fada wayo. Al-Mustapha kenan na Abuja shi akwai wayo. Komai da zamu yi tare muke yi yayi koyoyo. Ya ce da ni passport din shi ne zayo shi zai kawo. Na je gidan manzo, Na je garin manzo na je. shi kuma babban oga ranar baya gun taron. Ma'ana abokina na jini kun san shi dai kwaran. Allah ya sassaka Ibrahim shi ya zamto dan. Ya ce da ni na rubuto komai za ya mun sai in kawo. Na je gidan manzo, Na je garin manzo na je. da akwai batula ita da kanwa Aisha Indo. Suka ce da ni murnar su a yau ta zarta makwando. Suka bani kyautar hula har da turaruka wai dan in je idan na sauka Madina gaban ma'aikin sawo. Na je gidan manzo, Na je garin manzo na je. murna a waya ko tasi ne farko da jin kyautar. Ya ce da ni rancen katin yayi dan yawan kaunar. Na shaida wannan kaunar tasi ga abin kyautar. Allah ya kara ma kaunar manzo Madina ya kawo. Na je gidan manzo, Na je garin manzo na je. Alhaji Adam Sabu Alahu ya kara kare ka. Abin da kai mun na gode Allah ya sassaka. Kai mun abin da a baki kawai sai dai shiru kanka. Sarki a ran gobe hakim Allah ya makan dawo. Na je gidan manzo, Na je garin manzo na je. na rera wakar nan ne dan in gode Allah na. Wallahi abin da yawa na faɗi kaɗan a waka na. Gode wa al'umma shine gode wa Allah na. An yi mun kyauta don murnar za na je gun Maulana. Na je gidan manzo, Na je garin manzo na je. nan zan tsaya a cikin wakar Allah salatinka. Ka daɗa ka ƙara kun manzan da ya buɗe taskarka. Samun uwa mai tsarki sai da Amina kaka.